mazaka ji yan uwa ga hayya mata zaka mazaka. Ya abin kira a sa'in da mai kira ya kira kai ake kira ka kautar da damuwa Allah kun ji yan uwa. Ya bani lamuni na wanzar da dukkanin aikin nayi alwala niyyata a yanzu dai sallah kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka dai tafakkuri kushu'i na kalla alƙibla kun ji yan uwa. Na gaida shugaba na gaishe da Fadimatu Sula kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka na ƙara yakuwa gurin masu rayuwa da zubin rabu shugaba annabi ramar ibadallah kun ji yan uwa. Ina da tabbaci idan har na ce kana yi mai ƙara tabbatar da salati gurin rasulallah kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka kunsa shugaban nan mai tambarin yadda ka so na ga in yayi shauki ke saka ka ya jalla kun ji yan uwa. Ya sanya alihi sahabban abaga abdallah kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka masu juriya akan kare annabin Allah kun ji yan uwa. Sanya Fatima al-Iblar dukkanin kaunu sayyidi Ali da ƴaƴansu sasiya jalla kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka karimatul ula mafi ɗaukaka cikin mata na Fatima da ke an ka kare koman ya farar uwa. Sannu zuciya jikin rayuwar Abul Qasim ya makociyar makagin da shi ya kage mu ya farar uwa. Ya mata zaka mazaka da kai muke ado ya taskar ubangiji namu ya farar uwa. Ya ummu shugaba batula ki share kukan mu ya farar uwa. Ya mata zaka mazaka ki bar mu duya cikin hidimar ki ya zara kar ki kyale sansan halara ya kai mu yabbar mu ya farar uwa. Labbaika ya Ali wasiyar rasul zal akali ya abu turab mu shi har ka ne matsirar mu ya imamuna. Ya mata zaka mazaka mun mubaya'a ga kai ya Ali waliyillah inda du akai kira dan kanan ku aji mu ya imamuna. Na sayyidi Abu Bakar ya imamu kalle mu ya imamuna. Ya mata zaka mazaka ga sayyidi Umar Zunnurain kalli koken mu ya imamuna. Dan Sidi Al-Hasan Al-Subdi gunzumin namiji dan cikar daya shahidi da Zainaba ummu ya farar uwa. Ya mata zaka mazaka sallama nazo ga ku ya ayyuhan nasu ku buɗe kunnuwa sako zan isar akan tsari kun ji yan uwa. Hayya bara ta huce bana a yanzu to muke da ko baddu ma ta zo akan za mu ƙara mai ta shiri kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka ga su sun taho ranar kun da du muke buri kun ji yan uwa. Hayya mu gansu zahiri dan riske wa duka alkhairi kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka kun gane ranakun wanda muke zama cikin tsari dan farantuwa da jin da sahibu sirri kun ji yan uwa. Sayyidul bashar jagoran du abul kauni bakarul wara kairul karki nurufin nuri kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka mu ji shi jiwa da ummul muqam maulati yar cikin jikin annabi ya madaka sharri ya farar uwa. Asumiya sharifa da ke da tasiri ya farar uwa. Ya mata zaka mazaka sai kidar muke ya mai bawa kauni baboli ya farar uwa. Uwar gidan sahabbai du za mu ji su ranar nan tafiyar gace aka walla mun rike jari ya farar uwa. Ya mata zaka mazaka da lamuni na maulana shehi mai sharifan ku yace da ni na zo na yi kira gare ku al'umma kun ji yan uwa. Na gayyace ku taron nan wanda kuka saba zuwa dan ɗayan ta girman muku tare sayyidul umma kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka ranaku biyu da sun ɗara kwanaki 10 kun ji yan uwa. Rahama da komai ku ne ku bi na al'umma kun ji yan uwa. Ya mata zaka mazaka taron ta in ka riske
gaji alamunan mahaiki ne nan da na faɗin makon ji yan uwa. Gubi ni yan uwa dan jinya abin yake tafiya nan cikinsa taron da muke kira da ayyamu kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Masayai ake ta faɗi kan sama ajin rabbu wanda in muna da bukata ga shi muke samu kun ji yan uwa. Kowa da furcin da yake yi wa abin ummu kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Ya rika mabambanta kuma du yana jin mu kun ji yan uwa. Muna ta sallama ga shi sahibul mukamati jim kaɗan kawai sanyi sai yana shiga mu kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Babban abin da ke burge ni idan dagan jama'a na gani a filin sun zo su dan masoyin mu kun ji yan uwa. Kai anan na ce o'o annabi mai daban-daban hayya ya kira na can da na can ya haɗe zukatan mu kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Muna ta ambatan abun ambatar makakin mu kun ji yan uwa. Ba mu ambatan kowa banda shi maduban mu kun ji yan uwa. Ana cikin hakan anan walƙiya ta haska duhu shehi ya fito muna marhabun marabun mu ya imamuna. Ayyamu ta zaka mazaka Dawisu ya fito sarkin kwalliya jinin zara duka mabiya an miƙe ana ta gaishe shi ya imamuna. Yana ta murmushi yana gaisuwa gurin jama'a kai da ka gani koyi ne yake da kakan shi ya imamuna. Ayyamu ta zaka mazaka A lokacin na hau wani farin ciki ina ne shi kun ji yan uwa. Zuci na tuno Mahamudu ne da kalle shi kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Baya ko zama a filin zai wuce gunshi Shak Sharifu Sani dan gaida shi murabbin shi ya imamuna. In za ya je ya gaida murabbin mu shugaban tafiya shi ake kira da ra'isul ahbab namu ya imamuna. Ayyamu ta zaka Mai mazaka wasu ranaku uku ban tambura na gaishe shi yake da takuta kun sani da ayyamu ya imamuna. Takensa an sani annabi saka dan ma'aikinmu ya imamuna. Ayyamu ta zaka Ya mazaka za ya sha da mu wata kauna ta saman zanmu ya imamuna. Ya ciyar wayo ana dai rufe zancen kar ku gajiya ku taho mu haɗe a ayyamu ban ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Da watan safar cikinsa muke kaddamar da taron nan 27 kwana biyan abulbinta kun ji yan uwa. Shi muke kira da 'ya'yansa har sahabban sana na Fadima uwar gijiyar mu mun ji ta kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka mazaka Masu mahashar da kayan cikin ta fuskanta kun ji yan uwa. Duk wata ni'ima su ne nan suke rabo nata kun ji yan uwa. Ayyamu ta zaka Ya mazaka masu la ilaha illallahu arzikin bayi ku muke gani a koman muku guzam santa ya farar uwa. Canza salon kiɗan na ɗan gogo 11 na gaishe da sahibul saiti. Annabi maganin bakin saki kogon rabu shi ya ɗauko shi. Shi lamarinsa ya wuce canfi kirki ake kira da lissafi. Ajin rabu ba su mamaki wanda ka wuce wa dukalki. Aya mai gida gajen zaki ƙauyen ilahi saraki. Maza maganin maza hayya sa'ar rabu ka wuce yaro. Fardin layi ko na ce hero kai ashe ɗai yana gaban zero. Na ɗau fensiri na ɗau bairo zan yi shugaba abul kaunu aminin ilahu mannanu kai duban gaisuwa ga salmanu katan iska na harjinu matsera abin kiran jalla na Allah da masu yin sallah alkawarin da kai aka kwalla kai a kwance na ce ina lala kaɗin shugaba iyaka ne
yawa. kowa in ya barka zai kone kai hakan yayi mini daidai ne da kai rabbuna ya ja kunne sarki a sama sarki a ƙasa na kan rabbu kai kuban busa a komansa ya wakilce sa ina wanda da ya tamkarsa kai amsar babu gashi ta amsa yau taron ka ne muke namu annabi mun bida ziyarce mu don girman batulu mamar mu kai da maula ali imamun mu da sanin karti tausan mu ayan gangara ga zara'u azima umar shirafa'u umma abi hasha da nema'u cikin lamunin ki zulfa'u masu da shi majinginar alam uwar yan adam da shi adam daga lafiya umul musi kai mai hasanani ya umul zainab ya faukan mukamu labbaiki kai wasu dai kisa adil karki faɗi maza riga mutanenki ki muna lamuni mu kalle ki a nan zan tsaya masoyin mu sabon gayyata na ayyamu na miƙa gurin mutanen mu ku zo mu haɗe a ayyamu Allah ƙara yin salatanka ga manzan da shi ya kalle ka sanyo alihi sahabu duka ni kan aldaɗe na albarka mai baitin yaro ga usi ne suna al'amina an gane kodan shi mai sharifai ne kai a gunarsa ne muridi ne a gunarsa ne muridi ne a gunarsa ne muridi ne kai nasir na fiya na lagode nasir na fiya na lagode